Mai sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da kasancewa tare a cikin sabon shirin duniyar marubuta daga tashar YouTube channel ta Gimbiyar Majalisa. Sunana Rukayya Maida, zan kasance tare da kai a cikin sabon littafin Kulsum. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da zai dinga karanto muku littattafai daban-daban da suka haɗar da na soyayya da kuma fadakarwa. A cikin littafin Kulsum, marubuciyar Sumayya Abdulkadir ta soma ne kamar haka. Safiyar garin Lahadin yau ta kasance mai cike da hadari baƙiƙirin, iska na kaɗawa da ƙarfi, ƙamshin ƙasa mai daɗi na tashi. Sakamakon ɗan yayyafi da aka fara, alamu na nuna cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci ruwa mai ƙarfi zai iya sauka. Cikin tsakiyar watan Satumba a cikin garin Gaya da ke cikin jihar Kanon Dabo, a wata unguwa mai tsohon tarihi wai ita maza goma. Sunan unguwar ya samo asali ne daga wata mace a shiyar da ta haifi 'ya'ya maza goma a lokaci ɗaya. Gidan Malam Jibo, wanda aka fi sani da Baffa Jibo, sanannen gida ne a wannan unguwa. Malam Jibo manomi ne wanda ya riƙi noma da daraja, ta kuma riƙe shi da iyalinsa da duk wanda yake tare da shi. Ya fi yin noman gyaɗa, dankalin Hausa da makani. A duk shekara yana nome amfanin gona mai yawa wanda yake sayarwa a nan cikin garin Gaya da makwabta. Matarsa ɗaya tun ladan noma, wato Aishatu da ake kira da Gwaggwa Shatu. Baffa Jibo Jibril da amaryarsa Aisha Gwaggwa Shatu Allah bai ba su haihuwa ba sai a shekarun girmansu. Shekarunsu 20 da aure kafin su samu haihuwar Sugra. Shekarun Sugra 14 aka aurar da ita ga wani malamin makarantar sakandare a garin Ilimi ta jihar Jigawa. Duka shekaru 2 da yin auren na cika shekarun diyarta ta fari. Ko fuskar diyar Sugra bata gani ba, Allah ya amshi ranta. Malam Abdulhadi, wato mijin Sugura, ya ɗauki jaririyar da Sugura ta bari ya damƙa wa mahaifiyarsa Iyatu. Iyatu ta riƙe diyar tsayin shekaru 5 cikin tsananin kulawa. Shi kuma Malam Hadi ya ƙara aure a shekarar da 'yar ta shiga aji 1 na firamare. Allah ya karɓi ran Iyatu. Malam Hadi ya so ya ci gaba da riƙon 'yarsa a hannunsa, amma take-taken Lami na rashin tausayi da rashin kulawa ga Kulsum ya sa dole ya ɗauke ta daga gabanta ya dawo da ita wajen kakanninta na wajen uwa a garin Gaya, wato Baffa Jibo da mai ɗakinsa Gwaggwa Shatu. Rashin haihuwa da Allah bai wadata su da shi ba, da soyayyar diyarsu Sugura da bata yi tsawon rai ba, su suka tare suka haifar da soyayya mai tsananin yawa tsakaninsu da jikar tasu Ummul Kulsum. Daga Baffa har Gwaggwa Shatu ba sa iya ɓoye son da suke yi wa Kulsum. Wannan ya sa Kulsum ta taso goyon kakanni. Wautarta ta yi yawa ga tsokanci da tsokana, amma fa duk da haka Kulsum na son karatu. Daga na boko har na arabi, komai na Kulsum irin na mahaifiyarta ne. Wannan yasa suke masifar kama da gwaggwanta. Malam Hadi na zuwa duk bayan wata 2 ya duba Kulsum. Duk da Baffa ya ɗauki dukkanin nauyin rayuwar Kulsum, amma mahaifinta na iyakar ƙoƙarinsa a kanta. In zai zo sai ya ɗinko mata sabon kaya, ko kala ɗaya ne ya siyo mata sabon takalmi. Ya ɗinko mata hijabi, in tana son wani abu kuma na makaranta haka zai yi ƙoƙari ya yi mata. Bayan Kulsum ya haifi wasu 'ya'yan har guda 5 tare da Lami, amma tsammani za ka yi Kulsum kaɗai ya haifa saboda san da yake yi mata. Hadari ya soma sauka yif a kan rumfunan kwanan gidan Baffa Jibo. Bayan hadarin ya kai ya kawo misalin karfe 5:30 na asubahi, Gwaggwa Shatu da ke zaune tana lazimi bayan ta idar da sallar asubahi, ta miƙa hannu tana tashin Kulsum da ke bacci bisa gadon bonanta. Kulsum ta yi wani juyi ta yi miƙa tare da zumburo baki ta ce cikin muryar magagin bacci,
kai gogo ko Aslatu ba a kira ba, don Allah ki bar ni in yi barci na. Gogo ta sake dala mata duka a gadon bayanta, amma Kulsum ko gizau ta yi mata dundu ta ki tashi. Juyawa ta yi ta koma can ƙarshen gado ta ci gaba da baccinta. Gyaran Maryam Baffa da Kulsum ta jiyo daga bakin kofa. Ai ba shiri ta zabura ta durgo daga gadon, dan ta san wannan dogon carbin nasa zai tsula mata muddin ya shigo ya ganta bata tashi ba. Bata tashi ta yi sallar asbahi akan lokaci ba. Daga bakin kofa ya tsaya ya yi gyaran murya ya ce, in ji dai Kulsum ta tashi ta sauke farali ko? Na tashi Baffa, ta amsa. Har ma na yi alwala na saka hijabi na, daidaita sahun sallah kawai zan tayar. Kulsum ta yi zarab ta amsa kafin gogo ta yi magana. Ya wuce ɗakin sai yana faɗin, kin taimaki kanki sarkin baccin tsiya da banza da wofi. Kulsum na sakowa daga gadon gogo ta ji damshi yana malala a ƙasa. Ga jikinta sharaf da lema, ta sa hannu ta toshe bakinta kafin wani ƙaƙƙarfan kuka ya ƙwace mata. Gogo yau ma na yi fitsari, ta faɗa. Gaban gogo Shati ya yi mugun faɗuwa, ta miƙe a zabure ta kunna ƙwan fitilar ɗakin. Da yake gari bai ya haske sosai ba, fitsari ne sharkaf a tsakiyar gadonta. Ga Kulsum tsamo-tsamo a jike tun daga saman rigarta har ƙasan zaninta. Wannan lalura ta Kulsum sun ɗauka ta tafi kenan tun sanda wani mai bada magani da gogo Shatu ta samo a ƙauyen Dirbinde ya bada magani. Bata sake yi ba yau wajen watanni 6 kenan. Gogo Shatu bata ce komai ba, rigar ta kama ta taimaka mata ta cire. Ga ɗan ƙirgan dangin da ta ɗan soma ya bayyana, amma Kulsum bata daina fitsarin kwance ba. Ta kama mata ta cire mata zanin da ɗan kamfai duka. Ta ce da ita, ɗauki wani zanin sai ki tafi ki yi wanka sa'annan ki yi alwala. Ta wuce jiki a saɓale tana kuka da shasheka. Ta nufi bayan gida da ke can a tsakiyar gida. Gogo Shatu ta yaye zanin gadon ta ɗebo ruwa ta yayyafa sosai, ta fidda 'yar yaloluwar katifar audugar waje tana tsiyaya ta shanya ta. Ta dawo ɗaki ta zuba ubanta gumi. Tsoronta Allah, tsoronta kada wani a garin ya san Kulsum tana fitsarin kwance. Idan wannan labari ya je kunnen wani, tana tsoron kada yarinyar ta ƙi auruwa duk da kyawun surarta. Tashi ta yi a sanyaye ta nufi tirakar Baffa Malam Jibo na karatun Alƙur'ani mai girma. Lokacin da Inna Shatu ta shiga bai saurare ta ba har sai da ya kai ƙarshen ayar suratul Ali Imran. Ya yi addu'a sa'annan suka shafa tare. Kallo ɗaya yi wa matarsa ya tabbatar tana cikin tsananin damuwa. Tsufanta ya fara bayyana domin ta wuce shekaru 60. Cike da kulawa ya ce da ita, me ya faru gogon Kulsum? Gogo ta sauke taguminta a cikin alhini ta ce, Baffa, fitsarin kwancen nan ne ya dawo wa Kulsum. Bai nuna damuwa akan fuskarsa ba don ya kwantar mata da hankali, amma shi ma ɗin sai da zuciyarsa ta tsinki. Ya tausasa murya ya ce, ko me ya faru da bawa da sanin Allah Aishatu, tunda ana neman magani insha Allahu wata rana za a dace. Babu cutar da ba ta da magani a duniya, sai tsufa sai ko mutuwa. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah zai yaye mata. Yanzu ku shirya ku koma Dumburɗe, tunda nashin akwai alamun nasara wajen watanni 7 bata yi ba tunda ya bada magani. Ga kuɗin mota, ku fita da wuri don ku samu motar farko. Hannu biyu Gwaggo ta sa ta karɓi kuɗin daga hannun mai gidanta. Ya ciro ya ce, ga wannan ku bashi na sadaka, wannan kuma ku sha ruwa a hanya. Sai da Gwaggo ta jira Kulsum ta yi sallah ta sanya kaya, amma har zuwa lokacin Kulsum bata bar kuka ba, duk da lallashin da Gwaggo ke mata na cewa Allah zai ba ta lafiya. A ganin Kulsum, in wani ya san tana fitsarin kwance ta gama tozarta a idon duniya. Ita ba ta wani tunanin aure, wanda shine damuwar Gwaggo. Ita a ce mata Kulsum mai fitsarin kwance shine damuwarta. Shi yasa take nesa da kowa, bata yarda ta yi ƙawa ko aminiya ba. Gwaggo ita kaɗai ce ƙawarta, aminiyarta. Baffa kuma shine abokin shawararta. Bayan ta gama shiryawa, Gwaggo ta sa ta a gaba suka tafi tasha, inda za su hau mota ta kai su, daga nan su sauka su hau ta ƙauyen Dirbinde.
To mai sauraro duba da yanayi na lokaci a nan za mu ɗiga aya ta cikin shirin duniyar marubuta wanda muke karanto muku littafin Kulsum wallafawar Sumayya Abdulkadir. A madadina da nake shirye shirin na kuma gabatar Rukayatu Abdullahi Maida daga tashar YouTube channel ta Gimbiyar Majalisa nake fatan mu haɗu a shiri na gaba. Mu assalam.